yan aljanna da su ce mu yan wuta mu dai mun samu abinda ubangijinmu ya alkawarta mana ya tabbata, mun yi imani mun yi aiki mun mutu an tada mu an mana sakamako yau ga mu a gidan aljanna. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sai su ce ma yan wuta kuma kun samu sakamakonku ya tabbata, kafircinku kun samu sakamakonsa, sabon Allahnku kun samu sakamakonsa. Qalu na'am, yan wuta sai su ce mun samu. To waɗannan mutanen a Araf sai su ci gaba da goranta ma 'yan wuta game da miyagun maganganunsu da miyagun ayyukansu da suka yi akan masu imani. A haƙula illazina a ƙasantum la yanaluhumullahu bi rahma, waɗannan suna nuna 'yan aljanna suna gaya ma 'yan wuta ba su bane kuke cewa Allah ba zai riske su da rahamarsa ba ga sunan a cikin aljannan ba, su yi ta gaya musu maganganu. ƙarshe su ma sai Allah ya ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. To yanzu mun ji irin kira da 'yan aljanna suka yi ma 'yan wuta, mun ji abin da suka gaya musu, mun ji kuma abin da waɗannan da suke a Araf su ma suka ambata game da 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. To ayan da za mu tashi nan kuma yadda 'yan wuta su ma da su kirayi 'yan aljanna. za mu tashi a farkon aya ta 50. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Allah ya ce to sai 'yan wuta su ma sai su kirayi 'yan aljanna. Allahu akbar. Inan ne magariyar tukewar rayuwar. Duk abin da kaga ake gudu wa mutum a rayuwa, wannan wajen ake guje mishi. Duk abin da kaga ana fata, ana aiki, ana dagewa akan imani, wannan matsayi na 'yan aljanna nan ake so a isa. Nan ne magariyar tukewa. Wanada ashabun nari ashabal jannati. Allah ya ce sai 'yan wuta sai su kirayi 'yan aljanna an afidu alaina minal ma, cewa ku dan zubo mana, ku kwararo mana minal ma'i na ruwan da za mu sha, au mimma razaqakumullahu, ko abinda Allah ya azurta ku da shi na abinci. Ƙala sai su ce musu, ƙalu sai su ce musu, inna Allah harramahuma alal kafiri. Sai su ce musu ai abincin aljanna, ruwa na gidan aljanna, Allah ya haramta a ba makafirai su yi amfani da shi. Sa'id bin Jubair ya ce ɗan zai hangi mahaifinsa, ya ce baba ka taimaken da abincin da kuke ci, ko ka taimaken da ruwa da kuke sha. Baban sai ya ce mishi wani kai haƙuri, Allah ya haramta abincin aljanna. Nan to a daidai wannan lokaci ya ce mace za ta ga mijinta, ta ce mishi wani ka taimaken da wani abu na abincin da kake ci a gidan aljanna.
qala sai ce inna allaha harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta makafirai abincin gidan aljanna. Wa zai ga kaninsa, yaron gida zai ga mai gidansa, miji zai ga matarsa a gidan aljanna ya roƙe ta san mishi wani abu na ruwa ko abincin gidan aljanna, sai ce Allah ya haramta ma ɗan wuta a bashi wannan abincin gidan aljanna. qalu inna allaha harramahuma alal kafir, da su ce Allah ya haramta. Ina jin cikin suratul saffat yana daga cikin abinda ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai taɗi ma 'yan uwansa 'yan aljanna game da wani abokinsa ko colleague ɗinsa wadda suka rayu tare a duniya, amma yake imani, yake tsayawa ya yi aiki mai kyau. ƙala ƙa'ilun inni kana li qarin, إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين قال قائل منهم ونمي مغنى daga cikin 'yan aljanna sai ya ce mai 'yan uwansa 'yan aljanna, inni kana li qarin, a duniya ina da wani aboki, ina da wani wa ko kani, ina da wani baffa, ina da wani abokin zama. Ya ƙulu yana ce mini a innaka laminal musaddiqin, yanzu kana daga cikin masu gaskata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana daga cikin masu gaskata addini, kana daga cikin masu gaskata imani. A innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun, yanzu ka yarda idan muka mutu muka rididdige muka zama kasusuwa, a idha mitna idan muka mutu wa kunna turaban muka zama turbaya wa izaman muka zama kasusuwa, mun lalace a kabari, a inna lamadinun, shin yanzu ka yarda za a tada mu a sake mana hisabi? Kala sai ya ce ma 'yan uwansa 'yan aljanna, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku hango wannan wadda nake muku taɗinsa? Fattala'a, yana juyawa yana fiskantar inda wuta take, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya ga wannan wadda yake magana abokinsa amininsa ɗan uwansa a tsakiyar wutan jahim. Suna juyawa sai su hangi wadda wannan ɗan uwansu yake musu taɗi. Qala tallahi, sai ya ce na rantse da Allah, in ji ɗan aljanna, in kitta la turdin, saura kaɗan da ka halakar da ni. In kitta la turdin, saura kaɗan da na biye maka. walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, idan ba dun falalar ubangiji na ba da yanzu muna tare da kai. Afama nahanu bimayitin, to ba mu mutum ba? Da kake maganan in an mutu ba za a tashi ba, to ba mu mutum ba kuma ba mu tashi ba? Saboda haka wurare da yawa akwai irin wannan tattaunawar. Allah ya sa wannan tattaunawar muna cikin rahama da ayita. To su ma
'yan wuta an tanadar musu irin abin shansu. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وإن يستغيثوا idan suka nemi ɗauki a taimake su da abin da za su sha, yanzu ba gashi suna roƙon 'yan aljanna su taimaka musu, afidu alaina min alma, ku taimake mu ku zubo mana ruwan sha daga aljanna. To wa in yastagisu, in suka nemi wannan tallafi, suka nemi wannan agajin, yugathu bima'in, sai a taimaka musu da wani ruwa kalmuhuli, Allah ce kamar narkakkiyar dalma yake, yashwil wujuh, Allah ya ce yana soye fiska. Daga inda aka ba wa ɗan wuta aka ce ya sha, kafin ya sha yana ɗaga ruwan sai ya soye mishi fiska, ya zub da naman fiskarsa. Bi isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abin sha, wasa'ad murtafaka, wajen zama yayi muni, inji Allah. A suratu Ibrahim yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid يتجرعه ولا يكاد يصيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Allah ya ce wa yusqa min ma'in sadid, za a dinga shayar da 'yan wuta daga ruwan ciwo. Yadda za ka ga gyambo ya yi miki ko maruru a matsi, wannan ruwa Allah ce da shi za mu shayar da 'yan wuta. Ya tajarra'u, Allah ce ɗan wuta zai kwankwaɗe shi, ya gunsa, ya haɗiya, wala ya kadu yusigu, ba zai kaima ya haɗiyi ruwan ba, yana guntsar ruwan a bakinsa kafin ya kaima ya haɗiyi. Allah ya ce wa ya atihil mautu min kulli makanin, sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, wa ma huwa bimayyit, Allah ce kuma ba zai mutu. Shi wannan abin da muke faɗan ba fasa shi za'i ba, ba fasa shi za'i ba, ba kuma barazana ake maka ba cewa ba da gaske ba ne ba. Duniya ba a yi ta don mutum ya zo ya zauna